Assalamu alaikum, barka da warhaka jama'a. So ina so zan yi bayani akan yadda za a haɗa Maldorino da wallet ta yadda za a samu a yi claiming ɗin ETH wannan coin ɗin, to amma yana dole sai mutum ya tanadi ETH na gas fee. So da farko sai mutum ya shiga sai ka shiga ko Maldo update. So idan ya buɗe sai mutum ya je can ƙasa na wuce ne. Ok, ga shi nan da aka ce Maldo MLD, wannan mutum sai taɓa wajen. So kana clicking shi ma sai ka ɗan jira ya buɗe. Alright, idan ya buɗe sai mu yi scrolling je can ƙasa. Ga shi nan zai kawo wannan ɗin tokenomics ɗin, ga sunan Maldo, symbol MLD, under Ethereum network ne ERC20. Ga shi nan total supply ɗinsa 3.5 billion. So 20% za su sayar da pre-sale. So abin da muke buƙata mu yi kawai shine za mu yi copying ɗin contract address ɗin ne wannan. Za ka danna copy contract address, kana dannawa shi kenan ya kwafu successfully. Shi kenan mun gama da nan wajen, sai mu tafi mu zo MetaMask. Alright, idan MetaMask ya buɗe so sai a zo ƙasa nan. Mutum bai taɓa importing tokens ba, bai taɓa kawo tokens zuwa cikin MetaMask ba, zai shiga nan ne wajen da aka ce import tokens, sai ka taɓa shi. Sai ka koma gefen nan custom token ɗin nan shi za ka taɓa. Idan ka taɓa gefen nan ka sa custom token sai ka shiga gashi inda aka ce contract address nan wajen, sai ka yi pasting ɗin contract address ɗin da ka kwafo. Gashi nan kana sawa zai kawo maka token symbol, token decimal da sauransu. Sai ka danna import. So don haka gashi nan Maldo ya zo ya shigo cikin MetaMask. So next za a koma, za a tafi can Maldorino again. So sai ka zo copy wannan kuma wannan link ɗin, shi kuma za ka zo kwafa yanzu. So idan ka copy sai ka sake koma MetaMask. Na so yin amfani da account 1 ne sai sa. Ok, na canja account ɗin. Ok, so ya dawo kan account 1 ɗina. In ka ɗauko wannan link ɗin, kowa link ɗin shi daban ne. Ba zai kai amfani da na wani ba, naka kaɗai za ka ɗauka. So sai ka zo ka shiga nan wajen. So wajen browser kenan. Ok. Alright, yana buɗewa sai ka buɗe sabon window. So windows ɗin suna da yawa yanzu, wanda na buɗe wajen 24 windows.
Alright. Good careers. Yauwa sai ka danna plus ya ƙara wani sabon window. Sai ka shiga wajen search, sai ka paste ɗin wani link. Yauwa idan ka paste ɗin link da ka ko ka danna enter, sai ka jira shi. Alright, yana buɗuwa. Okay, so idan ya buɗe, gashi nan ya nuna connect wallet a nan. So ko za mu shiga connect wallet ɗin. Sai gashi nan a danna connect. Shikenan. Account 1 connected. Gashi nan. Wallet address ɗin ya shiga ciki. So idan lokacin withdrawing yayi, oh my god. Za a zo ayi withdrawing. Kawai za a shiga nan. Claim airdrop. So yanzu idan mun ce za mu yi, ba mu da ETH, ba mu da Ethereum, ba zai yi ba. So dole sai da Ethereum.